DJ Salty and the Fit. Faɗi sanar da ni a takaice, kin sani ni fa mijinki ne, shin ko kin mance? Yin biyayya a gare ni shi ka sa ki dace, kar ki manta ni ne mijinki, kar ki butulce. To kayan da dai kaka zance a yanzu duba ga su, na fahimci dalilin su yanzu na kona su. Ka tara kayan lefe ka kai to yau dai ba su. Suna manta ga cikin ku ne kin ga babu sauran zance.